Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kun ga ina cikin farin ciki. A yau na kawo mana wani application na mai matuƙar kyau wanda zaka mai da hoton ka cartoon kuma ya gyara ma amma an kai baki ne mai da kai fari. Saboda haka dan Allah wannan ne farko zuwa ka a cikin wannan channel din nan, ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawar sanarwa yace za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Dan Allah idan wannan ne farkon zuwa ka cikin wannan channel din, ka danna mana subscribe da alaman ƙararrawar sanarwa. Dan Allah in kuma ka daɗe da shigowa cikin wannan channel din ka yi subscribing, to dan Allah in ka kalli bidiyon nan namu ya burge ka, ka dan danna mana alamar like domin shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa. Dan Allah dan annabi ka dan yi min sharing domin yan uwa da abokan arziki ko ya samu wato na wannan bidiyon. Shi wannan application din wanda ake mai da hoto cartoon ya fi kowane application kyau. Tun da nake ban taɓa ganin application ɗin da ya kai shi kyau wanda zaka mai da hoto cartoon ba, saboda da shi ni nake amfani yanzu. Ka tanaji hotonka, kar ka manta hoton da zaka mayar da shi cartoon ba a mai da hoton tun da kanka zuwa kasa gaba daya, ka san daga gugunka zuwa sama. in ka ɗauki daidai hoton iyanan ya fi kyau saboda fuskan ka za ta matso da dai wannan. Bari dai kayan cika ko da surutu, dan Allah dan danna mun subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa ce zan dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Yanzu abin da za mu yi mu je mu shiga cikin Play Store. Gashi nan mun je mun shiga cikin Play Store. Play Store ɗin mu ya buɗe. Sai mu zo mu danna search for app ɗin nan. Mun danna search for app. Ba wani abu za mu rubuta ba a nan. Muka danna nan ɗin ba wani abu za mu rubuta ba. Abu mai sauƙi sai ka rubuta photo. Gashi nan mun rubuta photo sai mu rubuta lab. Kana rubuta photo lab to wannan application ɗin za ka gama da zarar ka rubuta photo lab. Zarar ka rubuta photo lab za ka ga ya fito a nan, ga wani ma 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 a nan. Amma abin da za ka zo ka ɗauka wani ɗin nan saman nan wanda muka zagaye shi za ka zo ka ɗauka. Sai ka jira ya searching ya miƙo ma. To kamar yadda kuke gani gashi nan shine wanda muke amfani da shi, wanda na faɗa muku mun matuƙar jin daɗin wannan application ɗin mai kyau. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani gaba da megabyte ɗin shi 20 MB amma sai ka zo gaba ɗayan shi. Da ina da application ɗin nan a yanzu nan da zan ɗauki wannan bidiyon na zo na goge shi. Abin da yasa ko na goge shi saboda ya nuna muku inda za ku fahimta. Sai ka zo ka yi install ɗin shi. A cikin da mun danna install ɗin shi, in Allah ya da ba zai jima ba zai gama wa mutane. In kun lura shi wannan application ɗin ya sha bamban da kowanne saboda kyan shi zai mai da ma hoto ya haska ma. Kuma wannan da kuke gani mai alamun mutumin nan guda biyu, in kun ga inda yake wancan ne asalin hoton shi fari. Wannan da aka mayar da cartoon kaga inda koma baki ya mai da kai mai hula. Shi kuma wannan kaga inda yake mai da abu kamar zane. To haka dai application ɗin suke gasu nan da zamu amma ya lalata hoto suke. Yau kamar yadda muke gani shi ne yana sa mu jira ke gogarta ya fara searching. Da ya fara searching Allah ya rabu zai jima ba za mu samu ya mana installing ta jin daɗi da kwanciyar hankali. Za mu shiga cikin wanda mu da ganin abin sosai da sosai. Gashi nan dai yana lodi komai da komai dai aka gani. Inda yake mai da hoton mutum, in kun lura da hoton nan asali ga yadda suke, kun ga inda ya mayar da su. Wannan bakar mummuna kun ga dai ga yanda abin yake. Wannan kun asali inda hoto yake ga yanda ya mayar min da hoto ta hanyar hoton ɗin. Yauwa ta ga dai in ka lura da wannan hoton wannan kenan, in ka lura da wannan nan sama wannan ɗin nan kenan, in ka lura da shi, in ka lura da masu gefen nan gurin shi ne asalin hoto amma na gefen nan bayan zarar amai shi kafin kenan. Yauwa bara mu ga application na ya nisa. Yau gashi na kai 12 zai kai 13 ya ma kai 13. Sai mun jira
ya gama installing. Shi nan dai ya zuga ga sauri yake, duk da dai ku na san ba za ku ga sauran application ɗin ba saboda yana ɗan cin lokaci. Kamar yadda muke gani gashi nan ya kai 48, yana nan yana sashin inda yake 49, 50 da yin kai. Bara mu je mu ɗan yawata mu dawo mu ga me yake wakana cikin sauran application ɗin, ko za ka ga wani application ɗin da zai burge ka ko kuma zai maka wannan wanda zai burge ka ce kai na ga wani application a cikin bidiyon da ya kamata in ɗauko shi in gwada yin amfani da shi. Ka ga su nan dai barkatai. Wannan wani application na hudu ya burge ku an sai ku duba sunan shi sai ku ɗauka. Yawa 53 za mu ƙara komawa cikin bidiyon. To application ɗin mu kamar yadda kuke gani gashi nan. Yau ga application ɗin mu nan ya kai 100, mun ɗan tsayar da shi. Gashi nan ya fara mana installing. Hai. Saboda wannan application ɗin ya gama za mu shiga aiki. Dole ne ɗan yi dariya kai ba zan iya misalta muku farin cikin da nake ciki ba saboda na samu wannan application ɗin a cikin wayana. Na samu yana installing gashi nan dai. Kai. Application ɗin nan ba da kyau ba, tabbas na faɗa muku za ku ji daɗin shi. Za ku mai da hoton ku katun da kuke so. Hawa ne ce kai wannan da wani application ne ka mai da hoton kaka. Ce ai wani application ne mai kyau ka mai da hoton kaka. Yanzu bara mu ga gama install da jin nuna muku da ku amfani da wannan application ne. Kamar yadda kuke gani dai gashi nan bai gama ba, amma da zarar ya gama za mu sanar da ku. In ka lura shi application yau kamar yadda muke gani gashi application ɗin ya gama ya buɗe, mu zo mu open ɗin shi. Amma ya dai abu da nan mata ban faɗa muku ba, shi wannan application ɗin fa ba a banza za ka yi amfani da shi ba fa, saboda tsabar kyan shi dole ka kunna data. Idan baka kunna data ba sam ba zai buɗe ba. Yau gashi ne na load. Yau gashi ne ya buɗe mana ga hotuna nan dai kala-kala, sai ka zaɓi irin da kake son ka mai da hotonka. Sa misali bara mu zaɓi wannan, wanda kake so ko wannan gashi nan dai kala-kala don kake son ka mai da hotonka. Kuma har wannan zamu wannan da muka rawun ɗin shi suka jira ya sace buɗe mu. Sai ka zo ka zaɓi hoton da kake so ka dangwala, sai ka jira ya buɗe ma. Yau gashi nan ya buɗe ma. Idan ka zo nan kurin in ka kula da idon ka na basira, kun ga asalin hoton na ɓangaren hagu kuma kun ga inda aka mai da shi ɓangaren dama. To idan Allah ku taya ni duba da hoton nan ɓangaren hagu da hoton nan ɓangaren dama wanda ya fi kyau. Da hoton da ɓangaren dama wanda aka mayar katun da fi kyau, don Allah ku ɗan yi min like da subscribe. Don kuma ba shi bane dai kuma like da subscribe. Sai ka zo ka danna hoton da ya ma wanda kake son ka mayar da shi katun. Sai ka zo ka danna wannan na ƙasar nan na biyu, sai ka tura shi. Zai kula da iyanka na basira nan gurin saman hoton nan za ka ɓangaren dama biyu ne, ɓangaren hagu ɗaya, amma shi ma gashi ya koma biyu. Yanzu zai lodi hoton nan ya koma katun. Shi nan dai yana mana lodi sai mu jira sai ya gama.
shi da ya nuna ma irin wannan tallan yanke ta ake, in ba ka ba za ta cimma lokaci. Yawa gashi na hoton ya koma cartoon. Wasu idan suka tashi su dinga tambaya wai hoton nan ta ya za mu haura da shi, wani hedu ta nan gurin ya rasa ina ne, ya iyayen shi yana so wani ya zo ya taɓa nan gurin halin ba nan bane, wani hoton mutumin ne zai zo ya taɓa halin duk ba nan bane. In ka tashi za ka danna zane-zanen nan guda uku sai ka zo ka shigar da shi. Za ka yi download ɗin hotunan ka, ko kuma ka zo ka danna nan ɗigo-ɗigon nan guda uku, shi ma zai kawo kanan ne yake download ɗin hoton da kamera. Yanzu a mun yi guda biyu, yanzu ma gashi mun yi guda biyu. Bara mu nuna muku hotuna, za su kun gan su. Bara mu je mu shiga ta cikin hoto ɗinmu mu nuna muku wannan hotuna da muka mayar da su, ko kuma mu sa ɗauki. Yau application ɗin ya buɗe mana komai. Wannan search ɗin da yake wurin kashe data na wani iro ba zai shi ne yanki shi. Da bara mu danna ba shi bane a gaban mu yanzu, komawa bayan. Yau kamar yadda kuke gani shi nan wani hotunan sun nuna mana shi ana, amma mu bara mu zo in da ka rubuta hoto na sai ka zo ka danna. In ga hoton da muka mai da su karantar na farko mun faɗa muka mai da biyu, yanzu ga biyun mai mayar ta Allah ka duba da hoton mai kyau. Saboda haka dan Allah ku danna mun subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, mun gode. Wannan ne farkon zuwan ka cikin wannan shirin ɗin mai albarka mai suna Aminci Tech. Mana sharing da alamar ƙararrawar sanarwa.